الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يعوى ما سكلمو دا سورارمو كيس أي دا ودن دا سكلمو كما سورارمو تكفو بنيا دا بيانين زامني كنا sauraronmu ne kuma kuna kallon mu ne daga markazu salafiya dake Layin Maja Road Tudun Wadar Zaria jihar Kaduna Najeriya. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 7 ga watan Juma'a Tsani Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430 wadda ta daidai da 31 ga watan Mayu na shekara ta 2009. Wannan rana ita ce rana ta uku bayan ranar da a wannan ƙasa ta mu Najeriya aka kira ta ranar demokuraɗiyya. Ita ranar demokuraɗiyya wata rana ce a Najeriya wadda sojoji a ƙarƙashin shugabancin General Abdulsalam suka danka mulki zuwa ga ainihin farar hula a ƙarƙashin shugabancin Chief Olusegun Obasanjo. Wannan ainihin rana ta faru shekaru 10 da suka wuce, ma'ana kenan yau shekara 10 da kwana 2 ko kuma da kwana 3. Don haka dalilin yin wannan ainihin wato lecture tamu zamu yi ne akan wannan rana ta demokuraɗiyya. Kuma ni mai magana sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Na ɗaya kenan kaji dalilin yin wannan lecture. Na biyu sunan wannan cassette demokuraɗiyya. Jama'ar da suka taru anan kuma ɗaliban makarantar Darul Hadithi Salafiya ne da kenan Zaria a Najeriya, da ‘yan uwansu da ke ainihin wato darasan wannan makaranta a Kaduna su ne muka tara don mu gabatarwa da wannan lacca. A ƙashin gaskiya ƙarancin wuri ya sa muka ainihin takura laccar gare su kaɗai, in ba haka ba da za mu buɗe ƙofa kowa ya halarta, domin kwanaki biyu da suka wuce a Magume mun gabatar da saƙonni dangane da abin da jimillar wannan ainihin lacca za ta zo da ma'anar shi in Allah so. Kafin mu tafi da nisa, ta iya yiwuwa mai saurare ko mai kallo kai tsaye ko ta hanyoyin yaɗa bayanai da za a saurara ko gani ya tambayi me yasa aka sanya wannan kasadin ɗin sunan demokuraɗiyya. Dalilin da yasa aka sanya wannan kasad suna demokuraɗiyya shine dai dalilin da yasa aka sanya wa wata sura a cikin Alƙur'ani da Suratul Kafiruna. Ma'ana kasantuwar demokuraɗiyya abar ƙyama ce, kuma muna son mu shayyada wato mu haɓaka kuma mu yaɗa magana akan ƙyamatta da sharrinta da ƙyamatar da jama'a. Muka sanya wannan kaset ɗin suna demokuraɗiyya saboda babban makasudin abinda muke so za mu yi magana a nan shine muna son mu bayyana matsayin musulunci da kuma ainihin wato aƙidar musulunci game da ita wannan demokuraɗiyya, sannan da wasu kurakurai waɗanda suka afku sakamakon sharrin demokuraɗiyya ga wasu waɗanda suke masu ruko ne da kuma ainihin son addini, da za mu tattauna wannan magana kai. Don haka taken wannan kaset ko sunan kaset ɗin kawai shine demokuraɗiyya, da na videon shi da na audion shi da ma kowanne daga ainihin ciki insha Allahu ta'ala. A cikin wannan lacca tamu za mu yi magana dangane da ma'anar demokuraɗiyya
a wurin yan demokradiyar da kuma irin ma'anar da mu muka ga ta faruwar da ita ta bayyana hakikanin cewa akwai yaudara game da hatta ta su ma'anar wadda ainihin suke bayarwa. Abna uku ko na hudu da zamu magana da yaudarar da ke cikin demokradiya din. Sannan abu na biyar, demokradiya daban da siyasa. Zamu magana akan cewa siyasa daban, demokradiya daban, kuma ba su da alaka ko kusa ko ta nesa, ba su da wata alaka. Sannan insha Allah ta'ala a cikin wannan laccatawa zan yi magana dangane da yaudarar da yan demokradiya suka yi wa ustazai wajen ainihin rikida su da kuma rikida musu al'amari. Ustazan da ainihin wato suke da kuncin ilimi wanda aka ce karamin sani kukumi ne, da kuma ainihin mugun gidadanci game da menene duniyar yau take ciki. Sannan na bakwai zan yi magana dangane da hukunci da wata doka ba ta Allah madaukakin sarki ba. Ina hukuncin a dauko wata doka ai hukunci da ita ba ta Allah ba? In Allah ya so, a ƙarƙashin wannan akwai abubuwan da za su biyo baya kamar haka. Ina hukuncin bin abin da ake kira dokoki da kuma tsare-tsare na ainihin wato daidaituwar zamantakewar jama'a na ƙasa, wadanda aka fi sani da civil law of the land, wato kamar dokokin kiliya a bi hannun dama ko a bi hannun hagu, wanda zai tafi gari kaza ya bi dama, wanda zai bi gari kaza ya bi hannun hagu. Ina hukuncin musulmi ya bi irin waɗannan dokokin a tsarin da yake, kuma ƙarƙashin tsari ne wanda ba na Allah ba. Sannan lallai matsala dangane da kafirta masu mulki ko fasikantar da su ko makamantan haka ta yaɗu a cikin matasa daga shekaru 30 zuwa yanzu. Menene yasa wannan matsala ta yaɗu a cikin matasa har ta zama musu ainihin matsala? To zan yi maganganu akan wannan insha Allah. Daga ƙarshe zan kawo shawarwari daga manya-manyan malaman duniya na musulunci na yau na sunna insha Allah ta'ala. Sannan zan rufe waɗannan bayanai nawa akan ainihin siyasa, ma'anar siyasa, dalilan da suka ainihin sa siyasa ta zama halal ce ko kuma ma dole ce, sannan manufofi da kuma dividends, wato fa'idoji na ainihin siyasa. Sannan da ƙarshe insha Allah ta'ala ina fatan in lokaci ya bayu zan tsukuro bayanai kaɗan dangane da siffofin irin shugaban da shari'ar musulunci take nufin a yi mishi da'a ko kuma a yi mishi biyayya, da kuma irin shugaban da bai cancanta a yi mishi da'a ba ko kuma ainihin a yi mishi biyayya insha Allah ta'ala. Ina mai neman Allah madaukakin sarki ya taimaka mini a cikin abubuwan nan da zan faɗi, sai in ce da farko ina so ka sani wannan lacca ba karatu ba ne, don haka ba zaman karatu ne aka yi na majalisin karatu ba, da za a zauna ana ta karatutuka, ana za dai a tsutsukuro bayanai sama-sama insha Allah ta'ala. Wato ranar 29 ga ainihin wato wata na Mayu na kowace shekara, yan demokuraɗiyya a Najeriya suna ɗiban dukiyar jama'a su ta bukunkuna, su ta shagulgula, ai ta gayyato makaɗa maraya daga ainihin ƙasashen duniya su zo, ana fasikance da shaye-shaye da zalunci da makamantansu. A yayin da suke wannan suna ainihin ɗiban miliyoyin kuɗi, suna ainihin zuba waɗannan rahotanni a tashoshin rediyo da talabijin da ainihin wato shafuffuka na intanet da jaridun duniya, suna nuna wa mutane cewa demokuraɗiyya ta haifar da alkhairai masu ɗimbin yawa a Najeriya. A daidai wannan lokacin kai da kake nesa sai ka ɗauka gaskiya ce, idan ka shigo cikin ƙasar sai ka samu 'yan ƙasar ba su da wutar lantarki da za su kunna rediyo su ji waɗannan shirye-shiryen, ba su da ainihin wutar lantarki da za su kunna talabijin su ga waɗannan shirye-shiryen, ba su da ainihin ruwan famfo da za su yi wanka, wanda in ma za su tafi wurin bikin ko kuma su wanke tufafinsu, hasali ma ba su yi karin kumallo na wannan ranar ba, wanda za su ainihin wato samu abincin da za su ci domin tafiya wurin shagulgula ire-iren waɗannan, ko da a ce za su ainihin wato saka kansu a cikin waɗannan shagulgula. Daga nan za ka gane daga cikin makircin 'yan demokuraɗiyya shine yaudara da kuma ainihin ruɗi da kuma ainihin ƙarya, wadda dukkansu sun ginu a ƙarƙashin zaluncin da suka ginawa al'umma da kuma ainihin addini. Suna cewa wai ita demokuraɗiyya ita ce mulkin mutane,
ga mutane ta kuma hanyar ainihin mutane. Wannan hakikanin al'amari haka suke cewa, wato al'umma su zabi shugaba da kansu wanda suke so, shugaban yayi musu abin da suke so, a yadda suke so, a sadda suke so, a idda suke so. Kirarin da muka ji sune wa demokradiya kenan. To sai dai wannan kirari da wannan fassara da suke bayarwa ta demokradiya, hakikanin al'amari mu mun ga akasin haka a nan Najeriya tunda aka fara demokradiya har zuwa yau. Akasin haka da mu gani shine so nawa ne yan demokradiya isu suka yaƙi waɗanda suka kashe junansu, saboda sun tabbatar da cewa wane da suka tsayar ba shine ainihin ake so ba. Dan haka jama'a za su tashi su yaƙi ainihin wato wannan manufa, jama'a za su tashi su zubar da jini, su yi kone-kone da makamantansu. Shin idan da a ce demokradiya mulki ne na mutane, ga mutane yadda mutane suke so, sadda da idda da abin da suke so, babu yadda za a ce su jama'ar da ake cewa za a yi demokradiyar ga wanda suke so, amma kuma 'yan demokradiyar ba sa son wannan mutumin, su kuma ga wanda suke so, wanda dukkansu in an gwada su da adadin jama'ar da za su zabi wanda suke so din ba su kai 1/100 ba. Amma su waɗannan su ne za su duba wane ne suke bukata, wanda a hakikanin al'amari abinda ita demokradiyya ta fassara mana kanta da shi shine wanda zai yi rawa da gwargwadon irin kidan da suke yi. Dukkan wanda ba zai yi rawa da gwargwadon irin kidan da suke so ba, ko da jama'ar ƙasa shi suke so, to babu yadda za a yi demokradiyya su zabe shi. Dan haka jama'a, wannan fassarar da ake cewa demokradiyya ita ce mulkin da farar hula za su mulki junansu ga wanda suke so, a sadda suke so, yadda suke so, a inda ya kuma yi musu abin da suke so, waɗannan abubuwan gaba ɗaya da gaɓoɓinsu sai muka gane ƙarya ne, domin ana zaɓar mutumin da ba shi jama'a suke so ba a ƙaƙaba musu. A kallafa wa jama'a wannan mutumi sai ya yi mulki gwargwadon yadda ba sa so, a tirsasa wa jama'a ya aikata abin da ba shi ne jama'ar suke so ba. Misali, abin da musulmin Najeriya da kristocin Najeriya da maguzawan Najeriya da jaki da doki da kowa na Najeriya yake bukata shine ya samu yanayi mai kyau game da kula da lafiyar shi. Wannan shine abin da al'umma kasar suke so, kuma shi suke bukata. Amma sai 'yan demokradiyya suka kakaba wa mutane allurar rigakafi wadda ita ce mutane ba sa so, aka hana mutane masu mutuwa magani, masu ciwon kai, masu amai da gudawa, masu zazzabi, masu jante, aka hana su magani, sai aka zo ana tirsasa musu wata allura ta wata cuta wadda ana da yakinin bata faru ba. Wannan na daga cikin ainihin wato makircin da demokradiyya ta ainihin bayyana akan cewa da suke a yi wa mutane abin da suke so ƙarya ne. Sai abin da 'yan demokradiyya azzalumai suke so shine ake wa mutane, ba abin da jama'a suke so ba. Jama'a ne suke buƙatar a yi musu titina, sai a je a tara maƙudan kuɗi miliyoyi ko biliyoyi, sai a je sai a yi filin wasan ƙwallo, a halin titi suke buƙata. Abin da jama'a suke so shine me? A samar musu da ruwa wanda za su sha, waɗannan kuɗin sai a karkatar da su, sai a tafi gayyato wasu 'yan mata waɗanda za su zo su bayyana tsiraicinsu da al'aurarsu, domin nuna ainihin wato wacce ce ta fi kyau, wacce ce ta fi iya karuwanci da rangwada da sunan sarauniyar kyau. Waɗannan al'amuran sai suka tabbatar mana gaban nan da ake magana akan cewa a yi wa mutanen ƙasa yadda suke so, wannan ma ƙarya ce. Kenan ƙarya suke da cewa mutane ake zaɓa waɗanda jama'a suke so, ƙarya ne. Mafi yawancin waɗanda ke kan mulkin demokuraɗiyya a yanzu, tun daga matsayin shugaban ƙasa da gwamnonin ƙasar nan da waɗanda suke kwamishinoni ne da ministoci da waɗanda suke shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisun dokoki da na tarayya, kashi 99 nasu al'umma ƙasar nan ba sa ƙaunarsu, an ƙaƙaba musu su a dole ne. Wannan yana daga ƙarya da kuma yaudarar da demokradiyya ta yi akan cewa al'umma su zaɓi wanda suke so. Sannan waɗannan mutane da aka ƙaƙaba su a bisa dole,
waɗanda suka kakaba su sun kakaba su ne dan su biya musu wasu bukatu sakamakon haka ba sa biyan bukatun jama'ar dan haka kenan ƙarya demokuraɗiyya te da tace gwamnati ce ko tsari ne na gudanar da al'umma a bisa yadda jama'a suke so mutun nawa ne aka kakaba wa jama'a yau su yi tazarce akan jama'ar ba sa son su tsarin mulkin kasar bai ba da damar wannan tazarcen ba sai a ce aje a saurari me jama'a suke so sai aje a saurari me jama'a suke so sai jama'a su ce ba su yadda yayi tazarcen ba duk da haka sai a karya wani tsari na demokuraɗiyyar da ake kirari da cewa democracy is the rule of law where demokuraɗiyya ita ce aiki da doka sai aje a karya dokar a karya constitution din a wulakantar da mutanen da aka tara aka ce a zo a yi ɗantinki su fito ɗanyun su su shiga layi shin suna so a yi tazarcen ko ba su so kashi 95 din su nuna ba sa so kashi 5 waɗanda aka ɗauki kwangilar su sune za su nuna suna so ƙarshe sai a koma sai a rinjayar da jama'a akan abin da ba sa so idan jama'a suka yi gajan haƙuri an ci mutuncin su tunda an san za a yi musu kama karya me yasa ba a yi musu tun farko ba sun wuni a rana sun sha wahala in suka fito za su yi zanga-zangar nuna rashin goyon bayan cin mutuncin da wulakanta ra'ayinsu da suka yi sai a bubbuga musu tear gas a kashe da yawa daga cikinsu jama'a wannan ita ce demokuraɗiyya don haka ƙarya 'yan demokuraɗiyya suke da suka ce mulki ne ga jama'a na jama'a sadda jama'a suke so yadda jama'a suke so a yi musu abin da suke so sannan cikamakin ƙaryar ita ce cewa democracy is the rule of law demokuraɗiyya aiki ne da doka mun ga cewa ba a taɓa yi wa doka karan tsaye ba irin lokacin mulkin demokuraɗiyya ma'anar dokar anan ba dokar Allah ba tukuna dokar da su 'yan demokuraɗiyyar suka sha dare suka tsara ta sai a zo a zartar da ita sai su karya ta kuma babu abin da zai biyo baya wannan yake tabbatar mana da cewa jama'a ashe dukkan wani ta'arifi dukkan wani definition duk wata fassara da bayani da 'yan demokuraɗiyya suke kokarin su bayyana mana ga demokuraɗiyya amma aikin su yana bayyana mana da kuma ainihin wato sirrin demokuraɗiyyar yana bayyana a cikin bayanansu da ayyukansu cewa akasin abin da suke bayyanawa ne don haka mu a fahimtar mu da mu'amalantar mu da kuma zaman mu da muke yi da waɗannan azzaluman 'yan demokuraɗiyya ya bayyana gare mu cewa ma'ana mafi sauki ga demokuraɗiyya ita ce mulkin kama karya da ake wa talakawan da aka fi ƙarfinsu sannan a yi sama da faɗi a kan dukiyarsu sannan kuma a yi zama na kashin dankali a kan ainihin wato kujerar mulki ma'ana babba ya turmushe ƙanana ya baza ɗuwaiwayen shi a kansu yadda ba a hangensu balle a ji ihunsu gaskiyar lamari wannan ita ce fassara ta haƙiƙa game da ainihin mulkin demokuraɗiyya sannan sune mana ƙarya suna cewa dividends of democracy ma'ana daga cikin fa'idoji da alheran demokuraɗiyya samar da tsaro mun ga babu tsaro a ƙasar mu mun ga kuma babu tsaro a ƙasar America mun ga kuma babu tsaro a ƙasar Afghanistan babu tsaro a ƙasar Iraki babu tsaro a ƙasar India Kashmir babu tsaro a Algeria babu tsaro a Somalia babu tsaro a ko'ina a duniya sakamakon me sakamakon demokuraɗiyya da ta tartsatsu a dukkan waɗannan wuraren da inda ake zaune lafiya matukar demokuraɗiyya ta isa to sai an samu rashin aminci shekara 10 da ta gabata kafin wannan demokuraɗiyyar da ake cewa an kafa ta tana da fa'ida baka jin labarin wasu 'yan tsiraru wai mutanen Niger Delta a Nigeria sun yi ƙarfi har suna kaza har suna kaza har suna kaza amma 'yan demokuraɗiyya da kansu makon da ya wuce suka fitar mana da rahoton cewa 'yan Niger Delta suna jawo gwamnatin demokuraɗiyya ta Nigeria asarar naira ko dala miliyan 170 a kullum ko biliyan jama'a wannan irin asarar ba dan komi ba sakamakon rashin aminci ne da gwamnatin demokuraɗiyya ta ainihin samar saboda haka ƙarya da suke akan cewa an samar da aminci
an samar da tsaro ƙarya ne domin babu wani shago wanda za a ci kasuwar shi a bar shi a bude a dawo gari ya waye a same shi yadda yake babu wata mota wadda za a aje ta ba tare da an kulle ta ba an sa mata kwado na ma'ana da na hakika ma'ana an sa mata security electrical security ko kuma an sa mata kwado irin na tunkoki na yan walda a ce an aje ta salin alin yadda za a iya zuwa a bude ta a tafi da ita ba zo an samu an sace wannan mota ba babu wani gida wanda za a yi mishi kofa lampa lampa ba tare da ainihin kofa wadda ta sha karfe na yan walda ba ba tare da wannan gida ya sha wayoyi waɗanda suke masu dauke da kayoyi ba tare da an kewaye wannan gida da bindigogi ana gadin mai gidan da dukiyar gidan ba a zo a samu rayuwar mai gidan da dukiyar gidan bayan gari ya waye ina fa'idar demokradiya game da aminci babu dan haka ƴan demokradiya kun yi ƙarya kun ji kunya babu ainihin aminci ko miskala zarratin a wannan kasar tamu game da ainihin demokradiya da kuke da'awa na biyu mu koma mataki na ƙasa da ƙasa shine international level idan muka dubi kasar Afghanistan kasar Afghanistan sai da ta zauna cir shekara 5 shekara 4 an shiga shekara ta 5 a cikin cikakken aminci da zaman lafiya ba dan komai ba saboda an samu wasu matasa waɗanda suka kafa tsari na shari'ar musulunci suke kuma gudanar da siyasatu shar'iyya wadda take kawo islahin ra'i war ra'iyya waɗannan matasa sune ƴan taliban innahum fityatun amanu bi rabbihim matasa ne waɗanda suka yadda da Allah Allah kuma ya ainihin daure zuciyar su a bisa wannan ainihin imani suka hakura da talauci da duk wata wahala da aka yi musu barazana idan sun kafa gwamnatin musulunci da suka kafa gwamnatin ta musulunci Allah ya amintar da su Allah ya wadata su Allah ya kwantar musu da hankali a kasar Afghanistan jama'a sai da aka shekara 26 zuwa da 7 ba abinda ake sai yakin ba sasa kasar Russia ta shigo kasar ta yi fata-fata da kasar ƴan kasar sun rikide isu-isu suna yaki sarkin gargajiya na kasar ya kama hanya ya gudu duk wani dan boko da wanda ya kai ya komo ya gudu ya bar kasar amma lokacin da Allah ya danka wannan kasa a hannun bayin Allah ƴan taliban Allah madaukakin sarki ya zaunar da kasa lafiya daga lokacin da kasar America ta kazafi ga ƴan taliban akan September 11 da su da ƴan alqaida cewa su ne suka dauki nauyin infijarat wato fashewar bama-bamai da kuma waɗannan dogayen gida da tayar da waɗannan jiragen sama da sauransu sakamakon wannan kazafi da America ta yi musu America ta yaudar duniya sai aka waye gari aka halatta yakin gwamnatin Taliban sauran musulmin duniya suna ji suna gani suka ci amanar musulunci da musulmi suka ci amanar matan aure da ƴaƴa suka ci amanar tsofaffi suka ci amanar alqur'ani suka bar kafirai suka je suka yi fitsari akan alqur'ani kafirai suka je suka ainihin zuba musa na karnuka da aladai a cikin ainihin wato masallatai a kasar taliban suka kashe maza suka kashe mata suka yanka limamai suka jika masallatai da ainihin jinanan bayin Allah musulmi masu kalmar la ilaha illallah wannan ya faru ainihin a kasar Afghanistan me biyo baya an yi wannan ne kadai dan a gusar da shari'a a gusar da siyasatu shar'iyya a kawo demokradiya kawo wannan demokradiya sai zama karisa sai zama bala'i bala'in da ya haifar da kisan kan da ko a yakin Hiroshima ba a sami irin waɗannan asarar rayuka ba domin wani farmaki da ita America ta sami shi Operation Anaconda wannan kadai ya ainihin kashe adadin mutanen da ko a yakin Hiroshima wanda aka jefa musu makami mai guba ba ainihin halaka al'ummar mutane al'umma irin wannan ba domin mafi yawancin mutanen Afghanistan a cikin dutse suke rayuwa mazansu da matansu na'ura ce aka je aka yi ta wadda take da sura ta macijiyar anaconda din aka tunkuda ta ta shiga cikin waɗannan duwatsu tun daga sama har cikin duk wani kogo duk wani abu da ta samu mai rai sai ta yi ragarraga da shi ta mai da shi ainihin kamar fate-fate
wannan ba dan komi ba daga cikin fa'idar demokradiyya din da suke da'awa kenan. Dan haka abinda muke fahimta anan fa'idar demokradiyya na haifar da zaman lafiya da ake cewa ƙarya ne. Akasin haka kenan demokradiyya daga cikin sharrorinta da hadarorinta da musiba da take afkarwa al'umma shine rashin zaman lafiya, kiyayya, kisan kai, asarar rayuka, zinace-zinace, shaye-shaye da kuma haifar da bautar wani wanda ba Allah ba a bayan ƙasa. Duk ƙasar Afghanistan babu coci, duk ƙasar Afghanistan babu Kirista, duk ƙasar Afghanistan babu wani wanda yake da wata aqida sabanin aqidar la ilaha illallah. Daga sadda demokradiyya ta shiga ƙasar zuwa yanzu an samu da yawa daga cikin musulmi waɗanda suka yi ridda a halin an kwadaitar da su game da wata ni'ima da za a yi musu, ko kuma an tsoratar da su wata azaba, ko kuma waɗanda ainihin wato aka tursasa, ko kuma waɗanda an kashe iyayensu ne, aka kwashe ƴaƴa da samari da mata aka tursasa su a cikin addinin Christianity. Don haka a yau akwai cocina da dama a cikin ainihin Afghanistan, akwai gidajen karuwai masu dimbin yawa a ƙasar Afghanistan, akwai wurayen shaye-shaye masu dimbin yawa a ƙasar Afghanistan. Duk wata barna da ka san ta kai ta komo ta shahara ana yin ta ainihin a ko'ina a duniya, to a yau ana yin ta ainihin a ƙasar Afghanistan sakamakon dividend of democracy, sakamakon fa'idar demokradiyya da suke cewa. Wannan fa'ida ashe ba fa'ida bace sharri ce. Koma ƙasar Iraq, tsarin mulki da Saddam ya gudana a kan shi, mu musulmi ba mu ainihin amince da irin wannan tsari ba, domin ba tsari ne na Allah ba. Domin Saddam dan mulkin gurguzu ne, dan mulkin kama karya ne, amma tare da gurguzun da kama karya an kai matsayin da ƙasar Iraki ta zauna lafiya. Shiru kake ji, ba zubar da jini, ba kisan kai, bayan tsawon abubuwa ainihin marasa daɗi waɗanda suka faru a ƙasar. Ma'ana dai ƙasa ta koma ta zauna lafiya. A daidai wannan lokaci Amerika ta yi da'awar cewa ai ba demokradiyya ake a ƙasar ba, tunda ba demokradiyya ake ba to dole a samar da demokradiyya. Amerika ta haɗa kai da zindiƙai 'yan shi'a da ke ciki da ƙasashen waje 'yan ƙasar Iraki akan lallai sai an ga bayan wannan gwamnati ta Saddam, aka zo aka kashe wannan ainihin wato gwamnati, aka kashe shi Saddam da sauran munanan abubuwa waɗanda suka faru na kashe musulmi maza da mata, bin masallatai a rusa su, littattafan musulunci da aka mallake su waɗanda suka fi shekara 1000 a rubuce da taskokin da duk duniya ba a da kamar su. Ƙasashen ainihin wato Amerika da Ingila da ƙawayenta suka je suka rugurguza waɗannan albarkatai, aka yi zinace-zinace da matayen aure, aka kashe ƴaƴaye da limamai da bayin Allah da ba su ji sun gani ba. Wannan sakamakon fa'idar demokradiyya wadda ainihin akariya. Kenan waɗannan da suka gayyato mana demokradiyya Najeriya su ma babu abin da za ta kai ƙasar zuwa gare shi sai irin waɗancan abubuwan da suke faruwa, wanda kuma sun faru an gani a daidai da gwargwadon yadda wannan tsari na ƙasarmu yake. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sake ainihin komawa ƙasashe irin ƙasashen Somalia, ƙasashen Algeria da duk ɓangarorin duniya waɗanda aka yi da'awar cewa babu demokradiyya, don haka ana son a samar da demokradiyya. A yau ana can ana bata kashi, ana zub da jini, ana kashe mutane, ana zinace-zinace. Idan muka ainihin sake dubawa za mu ga cewa wata fa'ida daga cikin fa'idojin demokradiyya da suke da'awa ita ce demokradiyya tana ba su dama wajen sata. Za su saci kuɗin ainihin al'umma su je su kai wa waɗannan iyayen gidansu da suka horar da su game da demokradiyya ɗin, akan ainihin su aje musu ƙarshe, a yi kashe mu raba, ko kuma a kashe mai dukiyar a gaje abin da ya kai ajiya. Ku tambayi iyalan tsofaffin shugabannin ƙasashe na ƙasar nan da aka kashe su ko waɗanda suka mutu. Wasu shafuffuka na intanet masu adireshi da www.globalforum.com, globalforum.com a cikin jumla ɗaya, global, G-L-O,
B-A-L F-O-R-U-M .com globalforum.com sun ruwaito rahoton su na 2006 da 2007 wato the year 2006/2007 cewa shugabannin Najeriya daga shekarar 1960 zuwa shekara ta 2600 da kuma 2007 2006 da kuma 2007 suka ce shugabannin Najeriya sun ainihin wato saci kudin da suke daidai da kimanin dala biliyan 500 dala biliyan 500 ba naira ba dala waɗannan kudin in aka canza su a yanzu da ake cewa ƴan Najeriya adadin su ya kai mutum miliyan 150 to ƙara 50 koda ƴan Najeriya sun kai mutum miliyan 200 waɗannan kuɗin da shugabannin Najeriya suka sace a cikin shekaru 46 zuwa 7 sun ishi kowane ɗan Najeriya ya zama mai kuɗi mai kuɗin da har abada ba shi ba talauci sun sace waɗannan kuɗin ina suka kai aje musu ƙasar Switzerland ƙasar Ingila ƙasar America da sauran ainihin ƙasashe kenan na daga cikin abubuwan da muke fahimta na fa'idar demokuraɗiyya da ƴan demokuraɗiyya suke kira zuwa gare ta shine demokuraɗiyya tana ba su damar sace kuɗin talakawa domin ainihin su kai waɗannan kuɗaɗe wurin iyayen gidansu don a aje musu kamar yadda na ce ko dai a kashe mu raba ko kuma a kashe wanda ya kai ajiyar domin a gaje dukiyar Allah madaukakin sarki ya kiyaye jama'a shekara 30 ta wuce babu hasken wutar lantarki na kwana 7 dindindin wanda ya tabbata a Najeriya wutar lantarki a Najeriya bata kwana 7 cir ba tare da an dauke ta ba saboda me saboda sharrin ƴan demokuraɗiyya sun yi wata katafariyar rashin gaskiya a tsohon mulkin da ya gabata wanda wannan rashin gaskiyar ta tsoratar ta kuma firgitar da wani tsohon minista a cikin su shi da kanshi ya ga cewa cin amanar ta yi yawa ya roki duk yadda za a yi wannan cin amanar a rage aka ki sai fushi ya tashi sai ya tafi kasar su yana zuwa a wannan daren aka bi shi aka kashe shi abin mamaki wannan minista shine ministan shari'a aka kashe ministan shari'a saboda ya so a kwatanta gaskiya karshe me ya faru ba a yi shari'ar ba binciken shari'ar ma ba a yi ba sai dai ranar alkiyama Allah madaukakin sarki zai dauko wannan ainihin kundi domin za a yi wannan shari'a ma'ana azzalimi ɗaya ne daga cikin azzaliman ƴan demokuraɗiyya ya ga zaluncin yayi yawa yana fatan a samar da ko ɗan yaya ne a gyara wutar ƙasar amma suka tabbatar da cewa ba zai yiwu ba har zuwa yau bayan kashe wannan mutumi da kusan shekara 5 ko 4 har zuwa yau wutar ƙasar bata gyaru ba a yanzu an fitar da wasu mas'aloli guda 11 ko guda 7 waɗanda aka ce ana fatan a cimma a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya abin mamaki shekara 10 da samar da mulkin demokuraɗiyya ake ta gunani akan waɗannan abubuwan za a samar da gyara ba samar da gyara akan ɗaya cikin 7 ɗin ko ɗaya cikin 11 ɗin ba har shekara 10 ta cika sannan ita gwamnatin demokuraɗiyyar yanzu da take da'awar za ta samar da gyara a cikin waɗannan abubuwan guda 7 har yanzu kwaya ɗaya daga cikin 7 ɗin ta kasa samar da gyara a kan shi waɗannan ba sai na je da tsawo ba in ce muku a yanzu mafi yawancin jami'o'in Najeriya a kulle suke me yasa wai suna yajin aiki na dumame wai na gargadi kafin su tafi yajin aiki na dindindin me yasa saboda hukumar kasar ta ainihin kiba da muhimmanci game da harkar ilimi tare da cewa harkar ilimi din tana daga cikin harkar da ake warewa biliyoyin kuɗi a kafa mata ƙanana da manya-manyan hukumomi ba dan komai ba dan cewa za a gyara ta
amma me yake faruwa har yau babu wani gyara ko kadan. Jama'a ga duk wanda ya saurari tashar BBC a wata biyu da suka wuce, BBC ta rinka bin karkaru wato kauyuka tana dauko ainihin rahotanni game da irin yunwa da fatara da rashin wuta da jahilci da rashin aikin yi da rashin aminci da zaman banza da makamantansu waɗanda suka cika karkarunmu, wanda yake hakikanin al'amari wannan abu da BBC ta yi ta taimaka mana mu wajen ainihin ƙara tona asirin cewa demokuraɗiyya tsari ne wanda bai dace da ɗan adam ba ko miskala zarratin hasali ba ɗan adam ba ko kare wanda ba shi da mutunci da ƴanci a cikin dabbobi da halittun Allah bai kamata a gudanar mishi da demokuraɗiyya ba, saboda yana da rai wanda numfashi ke bugawa ya cancanta ya samu hutu a cikin rayuwa. To ko kare dan aka zaunar da shi a inuwa a cikin yashi mai sanyi sai yayi haki saboda rashin godiyar Allah, bai cancanta ainihin a dabbaka mishi tsari na ainihin demokuraɗiyya ba, balle dan adam wanda Allah yake cewa walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, Allah da kanshi yace ya girmama dan adam ya dauki dan adam tudu da kwari ya ainihin mutunta shi. Jama'ar musulmi, idan kuka koma fagen bbchausa.com za ku samu waɗannan rahotanni, domin zaka ga inda zaka latsa zaka ga rahotannin BBC Hausa a karkara. Duk waɗannan rahotannin da kaji suna nan har yanzu akan internet da dumi-dumin su, don Allah ka je ka buga www.bbchausa.com kana bugawa in ya budo maka shafin sai ka tafi daidai rahotannin BBC Hausa a karkara ka latsa wannan wurin, zaka ga hotuna na irin munanan hanyoyin da ke Najeriya. Amma waɗannan hanyoyin ƴan demokuraɗiyya sun rubuta sun je sun yi tattaunawa a majalisun dokoki na jihohi da na ƙananan hukumomi da na tarayya a bisa tattaunawa da fitar da kuɗin aikin waɗannan ainihin hanyoyin. Amma hanyar koda birji ba a je ainihin an watsa mata ba, wato koda jar ƙasa ba a je an watsa mata na ciko ba. Asibitoci da wuraren shan magunguna, gazawar demokuraɗiyya ta bayyana. Har yanzu jama'a, gwamnatocin demokuraɗiyya bayan sun kasa samar da asibitoci wadatattu, sun kasa samar da hatta wuraren shan magunguna na ainihin masu fama da cuta irin cututtukan kutare, abin sai zama aibi. Sai kasashen waje sun zo sun kafa asibitocin shayar da kutare magunguna, wanda yake a yankin arewacin Najeriya samar da asibiti kwaya biyar ya isa, amma dukkan gwamnatocin jihohin arewacin Najeriya sun kasa samar da wannan. A yankin kudu haka sun kasa samarwa. Ina fa'ida game da ainihin demokuraɗiyya? Babu. Yan jarida waɗanda suke galibin su maƙaryata ne, galibin yan jarida mayaudara ne, yan jaridu galibin su maciya amanar talakawa ne, su ma demokuraɗiyya bata basu ba, domin yau kwana biyar da ta wuce wani ɗan jarida ya nuna mini irin yadda yan demokuraɗiyya suka shaƙe shi shaƙar da sai da ya jiyo ƙanshin lahira, domin sai da kwalar rigar shi ta ainihin yanka mishi wuyan shi kamar an sharba mishi takobi saboda tsabar shaka. Shi da kanshi ya ce mini babu shakka sai da ya sakankance cewa ya mutu, sannan sai ji ya dawo, shine kaga ya jiyo ƙanshin lahira kenan sannan ya dawo. Tare da haka, har yanzu an kasa samun gidan rediyo kwaya daya, an kasa samun kafar jarida kwaya daya, an kasa samun wani gwarzan dan jarida kwaya daya da zai tashi ya zage yana bayyana sharrorin da ke cikin wannan demokuraɗiyyar. Allah wadarai da tsarin aikin jaridu na Najeriya. Babu shakka basu idar da aikinsu ba, domin ka'ida ɗan jarida wakilin al'umma ne, yana wakiltar al'umma ne akan halin da suke ciki. A yau babu wani ɗan jarida wanda zai iya zuwa wannan wuri da muke gabatar da waɗannan bayanai ya iya ɗaukar waɗannan bayanai keke da keke ya yada su a ƙasar nan. Me yasa? Tunda an ce mulkin demokuraɗiyya
mulki ne da ya baiwa kowa yancin fadin abin da ya ga cewa daidai ne. Maganganun nan da muke bakaken maganganu muke ba bakake bane, a shari'a muke ba a shari'a bace, hayaniya ce ba hayaniya bace, maganganu ne muke yin su waɗanda sun dace da ilimi da hankali. Da ƴan jaridu yau sai su zo su dauka, idan ba su dauka ba yau wannan ainihin wa'azin ko kuma laccar da muke da za mu dauke ta mu kewaye gidajen rediyoyin Najeriya kakkaf, tun daga na gwamnati har masu zaman kansu ba wanda zai yadda ya sa wannan. Domin an ci tarar wani karamat, wata karamar tashar gidan rediyo wadda take jihar Ondo watan da ya wuce. Saboda me? Saboda kadai ta shiga cikin garin Ekiti ta yi hira da talakawan Ekiti suna bayyana abin da yake damunsu na cewa za su fito su sadaukar da jininsu da rayuwarsu su saka ƙuri'a ga jam'iyyar da suke bukata ta demokuraɗiyyar domin demokuraɗiyyar ta tafi. Wannan rahoton kawai wannan gidan rediyon ya sa sai aka ce an dakatar da lasisin shi na gudanar da shirye-shirye har sai ya biya taron naira 500,000 a cikin mako biyu. Da ya kasa biya sai aka rufe ainihin gidan rediyon. A halin da muke yanzu gidan rediyon a rufe yake. Me yasa? Saboda ya yi hira da talakawa, kuma talakawa nan ba zagi suka yi ba, ba a shari'a suka yi ba. Abinda suka ce za su fito su sadaukar da jininsu da rayuwarsu su zaɓi jam'iyya ta kafa musu gwamnatin demokuraɗiyya wadda suke so. Kaga ashe waɗannan sun yi imani da demokuraɗiyya, imanin da Abubakar Siddiq ya da manzon Allah. Domin Sayyidina Abubakar zai ba da jinin shi zai sadaukar da rayuwar shi ga madadin manzon Allah. Suka ce za su ba da rayuwar su da jinin su da lokacin su, za su zo su tsaya tun sallar asuba ko suka tsaya. Amma abinda suke roko shine abinda suka zaba na demokuraɗiyyar. Tunda ita demokuraɗiyyar ta ce in sun zaba za ta ba su, a tabbatar musu, amma ba a tabbatar musu ba. Wannan rahoton kadai gidan rediyon yasa aka ainihin dakatar da shi, yanzu an rufe gidan rediyon. Ina fa'idar demokuraɗiyya? Babu wani alheri dangane da demokuraɗiyya. Kamar kuma yadda na ce, ina ba da kalubale idan dai har demokuraɗiyya gaskiya ce game da ƴancin yaɗa manufofi. Waɗannan maganganun da nake faɗin su, ina faɗin su a madadin mafi yawancin musulmin Najeriya sun amince ko za su amince da su in sun ji su. Mafi yawanci ko kuma baki ɗayan mutanen da ke nan garin Zaria in sun ji su ko yadda suke jin su yanzu za su amince da su. Karamar tasha ta FM ta Zaria ta zo ta ɗauki wannan shirin ta sa, ko nawa ne ta faɗa ni zan biya? Tasha ta ainihin babbar rediyo na tarayya na Kaduna ta ɗauki wannan ta sa, za mu biya. Tashar karama ta jiha ta sa, za mu biya. Gidan talbijin na Kano ko gidan rediyon Kano ko duk wata tasha ta zo ta ɗauki wannan shirin ba tare da an cire mana komai ba, za mu ainihin biya. Ba dan komi ba, dan me? Domin wannan magana tawa tana wakiltar kashi 80% na al'ummar da ke ƙasar nan. Ashe idan har demokuraɗiyya ake cewa majority carry the vote, wato mafi yawanci su za su yi rinjaye, kuma cewa al'umma su fito su samu wani spokesperson, wani wanda zai wakilce su ya bayyana abin da ya dame su, to in dai har haka ne, to muna ainihin ba da kalubale akan cewa a shirye muke, za mu biya a sanya mana waɗannan bayanan da muke faɗi ba tare da an rage harafi ko ƙwaya ɗaya ba. To daga nan ne za ka gane maganar da muka dawo muke yi, su kansu 'yan jaridu babu shakka ba su cancanta a kira su 'yan jaridu ba, domin ɗan jarida a irin wannan halin matsayin shi ɗaya da soja. A sadda soja yake riƙe da bindiga a hannun shi, yaga an tashi za a kashe wasu waɗanda ba masu bindiga ba ne, ko ba turo shi aka yi don ya aikin kare su ba, haƙƙi ne ya tsaya ya kare su sannan ya wuce je ya aikin da zai yi. Haka ɗan jarida yake. Sanda duk ta gurɓace ta lalace, jama'a sun rasa yadda za su yi numfashi su faɗi me ya dame su, sai ɗan jarida ya zo ya kara musu abin magana su faɗi duk abin da ya dame su, shi kuma ya je ya sa. Amma babu ɗan jaridar da zai iya haka a ƙasar. Saboda me? Saboda bai yadda ya zaman kurkuku ba, bai yadda ya rasa aikin shi ba, bai yadda a rufe gidan jaridar shi ba, bai yadda a rufe gidan rediyon shi ba. Don haka gwamnatin demokuraɗiyya babu shakka ta kai matuƙa wajen zalunci, sannan 'yan jaridun Najeriya babu shakka sun tabbata kan cewa matsorata ne, kuma ba su da ƙwarewa da cancanta da kuma gane muhimmancin aikinsu. Domin kamar sojan can ne,
yaga cewa gashi an taso za a kashe wasu mutane da basu ci sun sha ba ga bindiga a hannun shi amma sai ya share da gudu to yanzu abin da yan jaridun Najeriya suka yi kenan dukkan wani shiri da zaka ji sai dai kaji ana yabon gwamnatin demokradiya dukkanin shirye-shiryen da suka yi ta na shagulgula da bukunkunan demokradiya ba dibo hudubobin limamai da suka yi ta yi ba na Allah wadarai da tir da kuma rashin dacewa da cancantar wannan ainihin wato tsari na demokradiya tare da cewa an samu kashi 45 na limaman Najeriya ranar Juma'a da ta wuce sun fito sun bayyana hadari da kuma sharrorin da ke tattare da ainihin wato wannan tsari na demokradiya amma ba a ruwaito ko kwa daya ba sai aka yi tabin dandali na wuraren da ake maganganu dangane da yabo da ƙarya da yaudara da kuma ainihin kambama demokradiya babu shakka demokradiya ta yi asara kuma demokradiya ta ainihin wato rushe abinda muke roƙon Allah Allah madaukakin sarki ya ƙara ainihin rusa demokradiya amin Allah ya watsa al'amarin demokradiya amin me saurare na kusa ko nesa kaji kadan daga cikin haddura da kuma sharrorin demokradiya zan zo zan ƙara bayani akan haka insha Allah ta'ala ina fatan ka dimanci hakuri Masala ta gaba da nake so in yi magana ita ce ka daje yadda demokradiya take ita kuma siyasa mecece ita ita siyasa Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ya ainihin bayyana ta a cikin sadara daya da rabi ta sunan littafin shi da ya sanya wa littafin as-siyasatu shar'iyya fi islahi ar-ra'i war-ra'iyya babban malami شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن تيمية الحراني الله غفر تامشي يا ربو تلتاف يسامشي السياسة الشرعية سياسة شوغبانشي تهني الشريع المسلنشي يتي في إصلاح الرأي غمدا كلا دا متنشي دا درجة دا أوككر دا الله يومي شوغبانشي warra'iya da kuma mutunta da bada haƙoƙin su talakawa waɗanda ake ainihin shugabanta wannan littafin na Ibn Taymiyyah ya fassara mana mecece siyasa ya kuma bayyana mana manufar yin siyasa ita siyasa mulki ne da za a mulki jama'a amma da sunan Allah mulki ne da za a mulki jama'a a ƙarƙashin shari'ar Allah ma'ana ita shari'a ita ce dokokin yaya za a yi wajen gudanar da jama'a ta hanyar shugabanci game da dokokin shi ake kira shari'a shi ake kira siyasa shari'a dokar ce ya zaka zauna da matarka ya zaka aurar da yarka ya zaka yi kasuwanci barawo yayi sata ya za alkali ya yanke hannun shi ya za a yi wani da wance da suka yi zina a hukunta su wani da ya saci dukiyar jama'a ya za a hukunta shi waɗannan su ake kira Ash-shari'a dokoki to yaya za a tsara hukuma wadda za ta zauna ta gudanar da jama'a a ƙarƙashin waɗannan dokokin gudanarwar da hukuma za ta yi wajen zartar da waɗannan dokoki ga al'umma shine ake kira ainihin siyasa a ƙarƙashin haka al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi sahihi a cikin littafin shi Sahihul Bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce كانت بنو إسرائيل تسوسهم أنبياؤهم بنو إسرائيل سنكسنجي أنباوان سني سكي مسو سياسة سكي مسو شوغبانشي لأنك أهرش العربشي ما أنا سياسة شوغبانشي ببا مالمي مواك من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم الفازازي الغرناطي أتكي لتافنشي عشرينيا يتي وساس بذاك الخلق لينا وشدتا manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ainihin shugabanci mutane wasu cikin zafafawa wasu cikin tausasawa wannan yana daga cikin ashe hanyar da ake bi wajen gudanar da siyasa din idan kun fahimci wannan da kyau ashe kuskure da ustazai masu hamasa da kishin addini suka yi shine wajen sukar siyasa domin me domin yaudarar da ƴan demokradiya ƴan boko suka yi in suka tashi fassara demokradiya sai su ce siyasa in suka tashi fassara kansu cewa ƴan demokradiya sai su ce su ƴan siyasa ne
ma'ana kerkeci ne ya samu ainihin wato fatar rago ya rufa sai ya shigo ya rike ainihin wato tasbaha ya shigo cikin ainihin raguna sai aka dauka cewa shi a cikin ragunan malimami ne wannan shine abin da ya faru jama'a kerkeci da fatar rago a hannun shi na dama da tasbaha ta limamai a kan shi kuma ga rawani wannan shine abin da ƴan demokradiya suka yi wa ustazai fassara kalmar demokradiya hatta da politics da turanci wannan bai faru ba kaje ka duba dukkan cikin dictionaries ba sa fassara demokradiya da cewa ma'anarta politics demokradiya wata kalma ce murakkaba wato kalma ce wanda yake an tsuntsunto wasu kalmomi ne an hada ta dan haka ko kadan ba ta da ma'ana ta siyasa ta kusa ko ta nesa kuma ba su da alaka ko miskala zarratin dan haka ustazai kun yi kuskure da kuke sukar siyasa ba a sukar siyasa a cikin ilimin da malaman musulunci suke kira al-ahkamus sultaniya idan ka koyi fiqh ka koyi usulul fiqh ka koyi al-qawaidul fiqhiyya sai kuma sai zo su fara karantar da kai wani ilimi mai suna al-ahkamus sultaniya al-imamu mawardi ya rubuta littafi akan haka sannan al-imamu izzuddin ibn abdussalam ya rubuta littafi shima akan haka al-imamu suyuti shima yana da littafi akan haka al-ahkamus sultaniya ma'ana al-ahkamus sultaniya hukunce hukuncen da suka shafi sarauta su ne abin da ake kira da siyasa in an so a jimillance su to malamai a cikin wannan ilimin ba sa sukar kalmar siyasa kai tsaye in ko za su soke ta sai sun hada ta da wata kalma ko dai su ce mata kariyayyar siyasa saurari Abdullahi Gwandu balaraban mutanen yamma ga littafin shi a hannuna mai suna Diyaul Hukami fima lahum wa alaihim min al-ahkami yace bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima alhamdulillahil munfarid bil hukmi wat tadabburi المستبد بالقضاء والتقدير الذي شرع الأحكام للعباد وكلفهم بتنفيذها ليبعدهم عن الظلم والفساد وأغناهم بالشرائع الإسلامية عن السياسة الكسروية كاجي يدام على من سكي مغانا شيوا عبد الله يجي قد ياتات بتغى الله واند الله شي كلين يكي ده هكونشي أهنو Allah shi kadai ne wanda yake jujjuya al'amura ya hukunta su ya tsara su yadda ya so. Allah shi ne wanda ya shar'anta dokoki ga bayin shi. Sannan ya kallafa musu su zartar da waɗannan dokoki domin bin dokokin Allah shi ne zai nesanta su daga zalunci da barna. Sannan Allah ya wadatar da su ta hanyar ba su shari'o'i na musulunci. Ba tare da sai sun yi aiki da siyasoshi karyayyu ba kaji yadda malamai suke magana wannan so mun tabi ne zamu dawo cikin wannan littafi na Malam Abdullahi Gwandu kadai abin da nake so ka gane malamai a cikin al-ahkamus sultaniya a cikin ilimin da ya shafi mulki su ne wanda zaka kira su political science a yanzu ko management ko makamantan haka malamai ba sa kiran kalmar siyasa kai tsaye su soke ta sai dai su kira ta da al-kasrawiya al-makira al-zalima ko makamantan haka ma'ana karyayya siyasa zalunci siyasa ta ƴan danniya to ita ce a harshen bature in ka so sai ka kira ta da demokradiya to yayin da ƴan demokradiya suka gano ma'anar demokradiya sharri ce ba za ka taba jin sun zo sun ce mu ƴan demokradiya bane saboda sun san mecece sharri ce ba sa cizuwa su ƴaƴanta ne amma sun san siyasa alheri ce dan haka sai zo su ce su ƴan siyasa ne to sai waɗannan ustazai madadin su tashi su hare abin daga asalin shi su wargaza shi sai suka koma suna maganganu waɗanda ba a samu malamai suna yin irin su ba suna suka dangane da siyasa idan ka ce mishi to ai Bani Isra'ila annabawan su ke musu siyasa
sai yace a ba irin wannan siyasar nake nufi ba sai yace to ka gani yanzu anan an ce kanat banu isra'ila tasusuhum anbiya'uhum bi siyasati shar'iyya a kawai cewa kai kanat banu isra'ila tasusuhum anbiya'uhum annabawan su sune musu siyasa alfaza zai ce waye wasasa bidhakal khalqa ashe kalmar kai tsayen an yi amfani da ita me ake nufi jagoranci nagari ashe duk sanda kai kuma ka soki kalmar kai tsaye to kai ma ka koma kana sukar jagoranci nagari kenan dan haka kuskure ne ustazai da kuke ainihin sukar kalmar siyasa ku canza abinda muke so ku tsaya ku natsu ku fahimci ilimi kuma ku bi tsari na ilimi amma ku yi hakuri a ƙarshen wannan darasi wannan shine kasar na farko daga cikin kasusuwan nan zaka ji kasar na biyu insha Allah wanda a cikin shi zamu kawo daga cikin abin da ya kai ku zuwa ga irin wannan wautar shine karancin malamai ta bangaren bala'in da ya shafi musulunci ta bangaren bala'in da ya shafe ku ko kuma shine girman kai da tunanin cewa za ku iya daukar ilimi ba ta hanyar gaban kadan daga malaman da suka samu ba za ku iya zuwa ku sai littafi a kasuwa ko a masallacin juma'a ku je ku karanta ku fahimta sakamakon haka sai waɗannan barna sai ainihin suka shigo muku Allah madaukakin sarki ya kiyaye dan haka jama'a ba daidai bane a soki siyasa amma demokradiya ita ainihin ake suka ta ayyuwa kace to ai in na soki siyasa ni abin da nake nufi shine kaza a kai kuskure ka saba wa tsari na ilimi ka saba wa tsari na hankali domin su idan sun yaudare ka ya kamata kai ka yaudarun kana da ilimi bai kamata ka yaudaru ba irin wannan yaudara ita ce ta faru ga daliban kasan nan a shekarun baya da aka yi muguwar fassara ga kalmar ainihin service wanda ya kammala degree a Nigeria sai a tura shi wani gari ya je ainihin yayi aikin karantawa ko aikin office wannan dama ce da za ta bashi sarari ne je ya ga wata kasa yaga al'adar su yaga mu'amala da su shugaban kasar da ya kawo wannan shine Yakubu Gawan a cewar shi ya kawo haka ne domin ya hau mulki ne bayan rigingimun da suka faru na kashe su Sardauna da abubuwa da juyin mulki da shi kuma ya Oronsi to an zo an yi yakin basasa tsakanin kudanci da arewacin kasa babu jituwa sai shi ya fahimci cewa ba a san juna bane dan haka in dan arewa ya gama degree a kai shi kudu in dan kudu ya gama degree a kai shi arewa idan mutumin Sokoto ya gama degree a kai shi Gombe dan Taraba in ya gama degree a kai shi birnin Kebbi sai ya zama an je an ga al'adu da addinai da yadda zamantakewar juna take an je an samo abokai mai yiwa a samo mata mai yiwa a samu aiki a can sai ce ya ainihin kawo wannan ne a cikin tsarin gudanarwa sai aka kira shi service wato gudanar da hidima kaddamar da wani aiki ga kasa to amma yan jarida yan boko a waɗancan lokuta sai suka yi kuskuren fassara da gangan ne ko da kuskure sai kawai sai suka je sai suka ce bautar kasa cewar bautar kasa da aka yi sai aka samu dalibai a lokacin mutahammisai wato masu zafin kai irin su Ibrahim Yakubu Zazzaki sai suka ce to tunda bautar kasa ce su ko ba za su je bautar kasa ba Allah za su je bautawa ina ma'anar digirin da ya da harshen turanci akan harkar tattali ba sai ya tsaya ya dubi shin kalmar service me take dauka kalmar service lalle ne ta dauki ma'anar bauta a tana daukar bauta tana daukar hidima to anan me ta da wacce ma'anar ta zo da aka ce service for the land go and serve your land hidima ga kasa ba ka bautawa kasa ba domin abubuwan da ake tura ka kai din kamar yadda zamu zo mu bayyana a ƙarƙashin tsarin bin civil law zaka tsaya ka gani ne shin wannan abin ibada ce ma'ana an dauke ka ne daga Gombe sai aka kai ka tsafe a jihar Zamfara sai aka ce to za a horar da kai yadda zaka je ka karantar da yara shekara guda a makarantar secondary sai ka je kana karantar da yara karantar da yara da kake economics ko english ko islamic studies ko arabic wannan ya daidai da bautar Allah wanda yake daukan ma'anar da ke cikin ibada bai daidai ba to kaga zafin kai da hamasa
wadda take ba abin da ya haifar da ita sai dan banzan jahilci da kuma dan